alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A lokacin da su Bazum suka hito suna ta zagin Faransa, wai suna ta zabin Mali. Babu ranar da ba su hitowa Mali, babu irin bakaken maganganun da ba su gaya mu bayan Allah ga. Babu sharrin da ba ku biyarsa da su. Ku tura masa ƴan ta'adda su kashe musu mutane. Ku gama kai da Faransai a je a kai musu hari a kashe musu mutane. In kun hito ku zage su, ku zagi uwayensu, ku wulakanta su cikin duniya kowa na jin ku. Mutanen gaba su taba hituwa suka yi muku magana ba, kuma su wane ne suka hito suka ce Bazum ba dan Niger bane. Wagga magana daga yan tarayya ta hito lokacin da aka jawo aka dora shi, ai ba da sansu aka dora shi ba, kuma kowa ya san kongire da suka yi dosu da bakin su sun hito sun ce ba da sansu ba isu ya jawo shi ya dora, dan mi bai jawo Nigerian cikakke ya dora. Kuma Bazum kin akwai bidiyon shi wanda aka yi lokacin conference, ku bude ku shi da kanshi yace shi ba Nigerian bane, in kasa ta yi zahi shi zai koma kasa su Libi. Wannan su Sani Umar su wani wane ne wanda suka hada takardu suka zanki yawo da su o'o su masu ca'a su da su bi su wane ne wacece su wane ne ba su hito suka ya aka yi yanzu ba kuma su gasu nan tare da ku, ya aka yi ba ku hito kuka zage su ba saboda sun koma bayan ku. Yanzu ‘yan Mali da hitowa suka ce mun koma bayanku, a shi kenan kuma ku hito ku yaba su bi ku a yi ɓanna, in ya so su koma su ma karnuka na tura na Faransa na makurar wanga yaro ƙarami yana yawo da hankalinku, yana juya ku yanda ya ga dama. Ku ba kushin kunya ma, kuna Afirken wasu shugabanninmu sun yi wahala sun nemo mu Afirka incinta, ku kun zo kun sai da kuma mutuncin Afirka, kuma a yi shiru a ƙyale ku. Saboda ku ne kuka yi duniya wannan, ko ku kuka yi abin da arzikin ku kuka yi shi, ko Faransa ta kirkiro arzikin. In kun ci ku bar talakawan Niger, mai ba ku zo ku gama kai da wasu kasashe ba suna wulakanta ƴan ƙasa ku, suna wulakin kuma ku ɗauki Nigerian ku ɗora, ku ɗauki Nigerian cikakke ku ɗora. Da Nigerian na kuka ɗauka matsayin wanga Bazum kin wallahi babu wanda zai hito yayi magana. Ku a cikin matsayin ku ƴan tare wallahi ba mai hindu zai hito yayi muku magana, za a sa muku idanu. Me dan me za ku dauko etaraje ku dora mutane? An ce etaraje ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma din Nigerian cikakke, din Nigerian na asali ya san ko ina ne asalin su. Asalin ka ai ba baciya yake ba. Kuma ka bar gudun lokacin da kuka kama Baba Alfa kuka tura shi, uwar shi ta Niger ce, cikin Niger aka yi shi. Ya aka yi ba ku hito lokacin nan kuka yi zanga-zanga ba. Kuma mu kullum muna goyo bayan Mali, saboda Mali ‘yan uwanmu ne, yadda ku ga Nigeria take ‘yan uwanmu su ma ‘yan uwanmu ne. Mu Nigeria muna iya ba da jininmu. Duk shegen da zai ce za a zuwa ya je ya takura mu Mali, wallahi in suka kira mu za mu jiya mu kama musu. Saboda bisa gaskiya ne suke, sun ce ba za su bin ƙarya ba za su bin zalunci ba, ƙasarsu suke so. Ku so ƙasar ku gani in ba a so ku ba. Duk zaluncin ga da kuka zo aka dora ku ta ƙarya, ku ku so ƴan ƙasa ku gani in ba a bi ku ba. Bai kuna zaluntar mutane, kuna wulakanta mutane, kuna kashe wanda kuke so, kuna in ku duk wanda ba biye ku ba zai ba mutum bane. In dai mutum ba dan tarayya bane to ba mutum bane, ku ne mutane. Ku ne Allah yayi, ku kuke ganin ku kuke Allah yake so. Ku bar banna ku gani in a hito ayi magana gari ku. Kuma ko gobe muna son Mali. Ko gobe muna son Mali. Kuma wallahi lokacin ku yana zuwa, wallahi Allah na rantse da Allah lokacin ku yana zuwa, wallahi tanadi ne Allah yake muku. Ku bar ganin kuna abin da kuka ga dama. Ina Fir'auna, ina shugabanni azzalimai, wannan wuri da kuke shugaba nawa yazo na ya bar shi. To wallahi ku bi duniya a hankali, wallahi tanadi ne Allah yake muku, wallahi Allah. In lokacin ku yazo wallahi babu wani tsimi ba dabara. Rana ɗaya Allah zai ca kun fayni ku gaba ɗaya ya gama da ku. Kuna kallo da ku da magoya ba ana muku daurin hufun goro bayan da za ku yi. Kuma duk mutum duk inda ka cutar da kai da zaluncin da kuka yi, ku bar ganin kuna kiyoki, wallahi duk inda ka tai sai an maido ka. Duk inda ka tai bawar gine-ginen gidaje can cikin wasu kasashe kuna boyewa an kore ku ma ku je can wurin, to wallahi duk inda ka je in dai bature ne shi zai ce aka zo ga dukiyar da ka sato, ga gidajen da ka gina, ga arzikin da na ƙasa da ka sato, arzikin ƙasar mutane ga sunan ku zo gashi. Ba bature ba, muna nan da ku in dai da ran da lahiya, rana tsaka in Allah yarda za su kwankwale ku su maku tsutsa kwallon mangwaro su yi waci da ku insha Allahu rabbi.